Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna tare da wani dan uwanmu wanda yake za mu tambaye shi shine zai nuna munu shi mutumin ina ne a ina yi karatunsa shine dai ina tsammani zai ba mu wannan bayani. Malam muna mutanen Afirka da tsakiya sun san ku da yawa. Muna so don Allah ku kuma kara munu haske akan cewa ku mutumin ina ne ku ina kuka yi karatunku. Sunana ana kirana da sunan Abubakar Isa, ni kuma dan Afirka ta tsakiya ne, shine Centrafric. Ni na kasance na yi karatu duk karatuna na farko. Mahaifina ana kiran shi Malam Isa Hafizul Qur'an ne. Na kasance farkon karɓar ilimina da tare da shi muka so karatu, amma Allah bai bar shi ya samu tsawon rai ba a duniya. Ma'ana lokacin da kwanan shekare ya bar duniyan na da shekara 10. A wannan lokacin sannan na ci gaba da karatu zuwa gurin su aminin shi shine Malam Ali, wanda ya kiran shi Malam Gambo Jankado, Ali Jankado. Daga baya na ɗauki karatu a gurin su malami na Qur'ani shine Malam Musa wani Bafulatani, kuma tajwidul Qur'ani kuma gurin malam babban malamin tajwid shi ma Malam Hamisu Kabara. To a takaice dai na ɗauki wasu littattafai na yi karatu a gurin wasu malamai. Mafi yawan karatu na gurin Malam Ali, mana shi na kiran shi Ali Jankado, shi ne mafi yawan mutane sun san shi da Malam Gambo. Dalilin haɗuwanmu a nan shi ne a bisa kirana da kuka yi saboda jawabi a bisa wani bayani da wani ɗan'uwa Ustaz Shamuru ya yi a kan wasu maganganu uku da yake magana kan farko ilimin gaibi da ilimin taurari da masanan da wasu da ilimin mafarki. Abin da ya sa dalilin da muka haɗu a nan kenan. Madalla, abin da ya haɗa mu kenan. Ina tsammani abin da nake son faɗa kenan, kun ma ku riga da kun faɗa. Na nuna muku wannan kaset ɗin, kun gani mutane da yawa sun ga wannan kaset ɗin. To shine muke so ko da ku ya ku ba mu haske yanzu ku akan fassarar da wannan malamin yayi don ƴan uwa su ji su gane. Na farko za mu yi magana kan gaibi, saboda game da bayanin gaibi a cikin bayanin malamin ya yi bayani akan cewa a cikin ilimin gaibi Allah ya kasa ilimi har ya ba masu malamai ma za su iya bayanin gaibi. Kamar dalilin shi da yake cewa a cikin hadisi yake cewa al-ulama ummati ka anbiya bani Isra'il. Wannan dalilin da yake mutum malami zai iya bayanin gaibi. Kafin mu shiga bayanin filla-filla ko kuma bayanin wato ɗaya-ɗaya, na farko za mu nemi sanin shi sunan ma'anan gaibi a larabci menene. Al-ghaibi, idan ka ce al-ghaibi fil lughatil arabiyya, ma'ana ghaibi shay'un ladhi laysa zahirun lah, wani abu ne da ba ta nan a bayyane, abu ne a fake, shine ghaibi. Ita kuma ilmin ghaibi ta kasu gida uku ne. Akwai ghaibul a'zam, shine mana ghaibun da take nan khasatan lillahi subhanahu wa ta'ala, wannan Allah kadai ne ya cancanta da shi, shine yake da wannan ilimi. Kuma akwai ghaibul mustaqbil, mana duk wannan Allah ne yake da ilimin sanin wannan, wato ghaibin abin da zai zo yau da abin gobe. Kuma akwai ghaibul madi, wannan Allah na da sani a wannan, kuma ba wani bawan da isa ya fahimci wannan gaibin ko kuma ya sani har shi Allah ya fahimtar da shi ko ya allamtar da shi. Kuma akwai gaibin mu'amala, akwai gaibin da mu'amala ne tsakanin mutane, shi wannan gaibin ma akwai shi. Gaibin da take nan ana Allah ne ya sani, Allah ya bayani shi a cikin suratul Luqman aya ta 33 ko 31. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa inna Allaha indahu ilmus sa'a wa yunazzilu al-ghaytha wa ya'lamu ma fil arhami
وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير. أتيجي سورة المعنى سورة نندنا بياني معنى آية أتيجي سورة اللقمان الله ينبينا معنى تشوى شيني إن الله عنده علم الساعة للي في الله كدني يجي سني da ilimin tashin kiyama ranar da kiyama za ta tashi ba wani halitta cikin halittun da ya san wannan ranar shi Allah shi kare wa yunazzilu al-ghais kuma shi ne yake sokar da ruwa shi ne san ilimin lokacin da yake sokar da ruwa wannan ilimin Allah ya san shi a lokacin da ruwan zai soka amma a cikin wasu halittu ko halittun da zai nuna musu zai bayyana musu kamar akwai mala'ikan da ake kira shi Mika'il kafin ruwa ya sauko Allah zai wakilta mishi cewa ruwa zai sauka a lokaci kaza saboda shi wannan mala'ika shi ne ake wakilta mishi mana hukuncin saukar da ruwa aikin saukar da ruwa duka da fitar da tsirai haka ne kuma Allah ya ba mu wayansu bayin shi a cikin wayansu bayi wanda suna iya yin wani a cikin ilimin kimiyya su tura wani abu daga sama da zai ba da labarin cewa za a yi ruwa mai yawa a lokaci kaza amma ba za su nuna wani lokaci ne ruwan zai soka ba amma za su ce akwai alaman za a yi ruwa mai yawa yau Allah ya ba wasu mutane ilimi kaga wannan ilimi ne nan gaibi amma wanda Allah ya gutsura kaɗan a ciki ya ba mu halittar shi na farko shine malaika Mika'il na biyu shine akwai su halittu a cikin halittun Allah wanda Allah ya ba su ilimi a cikin ilimin kimiyya wato ba duba bane amma ilimi ne na bincike da za su bincike su bayyana cewa a kowane lokaci ko a zamani ko a yini za a yi ruwa mai yawa ko za a yi ruwa za a yi karanci ruwa kuma wa ya alamu mafil arham Allah yake shi ne ya san abin da yake mahaifan dukkan mace a nan ilimin na farko Allah ne ya san lokacin da ɗigon mani ya zo na cikin mahaifi ba wani mahalufin da zai nuna wannan ɗigon mani namiji ne ko mace ne ko zai rayu zai tsawon rai ko kuma in ya zo a duniya zai dukiya ko bai zai ba wannan ba wanda yake da ilimi wannan amma ciki Allah ya ba mu wayansu wanda suke da ilimin likita za su iya ba da bayani cewa idan suka doke ko fitsarin matan ko wani abu a jikinta ko a jininta za su iya ba da labarin cewa wannan matan tana da shigan ciki a wannan bayanin shiga ciki kawai ne ilimin da Allah ya basu a cikin abin da yake cikinta amma abin da ɗan zai zama da girman shi da yadda zai namiji ne ko mace shi kuma ya cika bayan wata hudu shine annabi yake fara cikin wani hadis inna ahdakum yujma'u khalquhu fi bayni ummi 40 yawman nutfa thumma yakunu alaqatan misla dhalik thumma yakunu mudghatan misla dhalik thumma yursalu ilayhi al-malaku fayanfukhu fihi ruha to yake inna ahdakum ɗaya daga cikin ku yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfa ana gina shi ana cika halittan shi a cikin uwarsa lokacin da yake kwanan 40 shi yana gurgudun mani ne nutfa shine digun mani summa yakunu alaqatan misla zalik a bayan kuma kwana 40 zai canja ya zama gudan jini summa yakunu mudghatan misla zalik a bayan kuma kwana 40 zai canja ya zama tsoka bayan da ya cika kwana 40 uku shine wata hudu summa yursalu ilayhi almalaku sannan za a aiko masa za a aiko zuwa gare wannan ma'anar tsokan a fayon fafihi ruha a hura mishi ruhi a bashi ruhi a lokacin da aka bashi wannan ruhi to zai soma numfashi ya soma haraka to a wannan lokacin Allah ya ba mu wayansu mutane masu ilimin likita su ya bayanin cewa wannan yaro in gashi zai iya zama namiji ne ko mace ne amma ba su da ilimin da su bayar da cewa ga abin da zai zama gobe a'a zai zama sarki ne ko wani abin da ya zama ga Allah ya ce wala tadri nafsun ma za ta kasiba gadan babu wani rai da ya san abin da zai same shi gobe sawa'an kana nan ni'ima ko na jin daɗi ko na wahala ko da na wani abin da yake bukata wannan Allah kaɗai ne yake da wannan ilimin a cikin ilimin gaibi kuma babu wani halukin da zai iya bayyana cewa idan mutum ya zo duniya a lokaci kaza
kuma lokaci kaza zai iya canja ya zama kaza, shi Allah kaɗai ne ke da wannan ilimi. Don dalilin annabi kanshi a cikin suratul hud, a cikin suratul a'raf, a suratul a'raf aya ta 188, annabi Allah ya bashi bakin yana ba mutane jawabin cewa Allah ya ce mishi, ya ce qul la amliku li nafsi naf'an wala darra, kace ni bazan yi ma kaina wani amfani ba, kuma ban isan yi hana ma kaina wani cutan da zai zo same ni ba, illa masha Allah, face abinda Allah ya so da ni. Walau kuntu a'lamul ghaiba, da na kasance masanin gaibi ne, lastaksartu, da na yawanta min alkhairi, ayyuka na alheri mai yawa, wa ma masani su'i, da kuma wani abin cuta ko kuma mummuna ba zai samu na ba. In ana illa nazirun, shi annabi yake cewa lalle ni mai gargadi ne ga duk wanda ya kafurta, wa bashirun kuma mai bushara ne li qaumin yu'minuna, da mutanen da suka imani. Kuma haka ne Allah ya bada labari cikin Qur'ani cewa manzo Allah baya bada labari wani abu shi akan abin da Allah ya mishi wahayi. Shine Allah yake mana labari a cikin suratul najmi, Allah yake cewa ma yantiqu anil hawa, baya furta wani abu akan a bisa son zuciyar shi. A cikin suratul najmi aya da 2 shi yace in huwa illa wahyu yuha, duk labarin da annabi bayar wahyi ne da Allah ya mishi, sannan ya same ta daga Allah, cikin ilimin Allah shi ba mutane labari. To wannan ilimin shine wato ilmul ghaibi, wanda ba wani ba wanda yake keɓance da shi Allah, shine sanin tashin kiyama, kuma da lokacin da za a yi ruwa, kuma da lokacin da mace ta ɗauki ciki, tukuna cikin bai zama abin da ya so numfashi ba, wanda ya san wannan yaron zai rayu ko bai zai rayu ba. Haka ne kuma abin da wani zai samu gobe, kuma da haka ne kuma ba wanda ya san a wani ƙasa kaunan shi zai ƙare. Mana Allah subhanahu wa ta'ala ya mana wannan bayani, nuna mana cewa ba wanda ya san abin da yake nan gaibi. So wannan shine gaibi a takaice gaba ɗayanta. Idan ka ce gaibi madi shine labarin abin da ya riga ya shige, amma shi Allah ya ba mu manzon mu sallallahu alaihi wasallam wannan labari a cikin littafi, ya zama sababin mu muka samu, muka ɗauka, muka aiki da shi. Kamar me? Kamar lokacin da Allah yake gaya masu mala'iku a cikin suratul baqara aya ta 33, qala alam aqul lakum inni a'lamu ghaiba as-samawati wal ard wa a'lamu ma tubduna wa ma kuntum taktumun. Allah yake qala alam aqul lakum, shi ban faɗa muku ba, inni a'lamu ghaiba as-samawati wal ard, ni ne na san gaibi sammai da kasai, wa a'lamu ma tubduna, na san kuma abin da kuka bayyana, wa ma taktumun, kuma da abin da yake nan a boye tare da ku. Wannan haka Allah ya gaya masu mala'iku a cikin suratul baqara aya ta 33. Wannan aya yana nuna mana har mala'iku ba su san gaibi ba, shi abinda Allah ya karanta musu da shi. Shi sa aya ta gaba Allah ya ce musu su bayyana sunayen abinda ya riga ya nuna Adam alaihi salam, annabi Adam alaihi salam, wannan sunan suka ce la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Kaga wannan ana kiran shi ilmul ghaibi ne, wanda Allah ne yake da shi, kuma ba mutum ba zai iya bayyana ba shi lokacin da Allah ya karantar da shi. Don mi haka ne su mala'ikun da kansu suka ce la ilma lana illa ma 'allamtana, ba mu da sani game da abin da ka tambaye mu, fashe abin da ka karantar da mu. To shi haka ne annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shi ma ya kasance a cikin bayi ne na Allah, wanda da farko wani labarin da yake na ghaibul madi, labari ne da ta riga a tana nan a fake amma ta shige. Shi baya da labari akan wannan, Allah ne bayyana mishi saboda ya zama sababin da mu za mu samu wannan bayani. A cikin mana suratul hud aya na 49, lokacin da Allah yake ma annabi labari akan ce a lokacin da ya mashi labari akan abin da ya samu Nuhu alaihi salam game da su al'umman shi Allah na ce mishi zalika min anba'il ghaibi, wannan yana cikin labari ne na gaibi, nuhiha ilaika, muka yi wahayi zuwa gare ka, ma kunta ta'lamuha, kai
baka kasance ka san shi ba anta kai annabi wala qaumuka har su mutanenka min qabli haza gabanin wannan labari fasbir sha Allah ce mishi hakuri innal aqibata lil muttaqin lalle karshen makoma nan masu takawa ne a cikin suratul hud aya ta 49 wannan aya ayi tilka qissatun wannan kissan allati la ya'lamu wa wanda ya santa daqa'iqu wat tafasil mana bayani ta ahadan siwana in ba mu ba wato mana Allah wa nahnu nuhyi ilayka shi muka yi maka wahyi wa nu'arrifuka muka saka ka sani biha an tariqil wahyina ta hanyar wahyin mu wannan ayan yana nuna annabi ma bai san bayanin abin da ya faru tsakanin Nuhu alaihi wassalam da al'ummansa ba har sai da Allah ya bashi bayani akai kaga wannan aya yana nuna ba wanda ya san gaibi shi Allah shi kuma Allah ya allamtara mutum nan zai sani wannan ayan Qur'ani ne a cikin suratul hud shine Allah yake cewa zalika min anba'il ghaibi nuhiha ilayka wannan labari ne da take nan na gaibi wato labari ne da baka santa ba muka yi maka wahyi zuwa gare ka ma kunta ta'lamuha anta kai annabi baka san kasance ka sani ba wala qaumuka haka ne mutanen kama ba su san wannan labari ba mai qabli haza kafin wannan labarin ta zo maka wa shabih zalika akwai ayan da ta kama da wannan a cikin suratu yusuf aya ta 102 lokacin da Allah ya ba mu annabi labari fi aqabil hadisi tawil an qissati yusuf mana bayan da Allah ya yi ma annabi labari mai tsawo akan kissan yusuf alayhi salam ma ikhwatihi da game da ƴan uwansa shi Allah ya ba mu annabi labari yace zalika min anba'i ghaibi wannan labari ne ta gaibi anan gaibin da ake kira na gaibul madi wannan labari ne da ta shude labari ne da ta shige nuhihi ilayka muka yi wahyi zuwa gare ka ma kunta ladaihim baka kasance warannan a tsakanin su iz ajma'u lokacin da suka taru amrahum akan al'amarin su wa hum yamkuruna suna makircin za su jefa dan uwansu Yusuf alayhi salam a rijiya a wannan lokacin kai baka nan amma mu muka baka wannan labari saboda haka shi annabi baya da sani akan wannan lokaci sannan Allah ya sanar da shi kuma Allah ya ƙara sanar da shi cewa wannan labarin gaibi ne wannan gaibi ana kiranta gaibil madi wato labari ne da ta riga ta shige ba wanda zai iya kawo wannan labari shi Allah don shi ne yake sane da abin da duk ya faru inna Allah qaddara al-maqadir al-khalaiq qabla an yakhluqa as-samawati wal ardi bi 50,000 sana Allah shi ne ya halitti duk abin da halitta kuma ya kaddara duk abin da halittu za su zo su yi kafin su zo su yi shekara 50,000 ya Allah na sane da shi to saboda haka she ba mu annabi kaɗan a cikin sanin da ya sani a cikin wanda ya shure shi ne yake cewa annabi zalika min anba'il ghaibi nuhihi ilayka wannan labarin da muka baka game da Yusufa da ƴan uwan shi wannan labari ne ta gaibi mana wanda kai baka sani ba ta riga ta shige nuhi ilayka muka yi maka wahayi mana muka yi wahayi saboda ka sani wa ma kunta ladaihim baka kasance ba a tsakanin su ko kuma tare da su iza ajma'u lokacin da suka taru suka hada kai amrahum akan hal abina al'amarin su wa hum yamkuruna da makircin da suka yi a bisa za su jefa kanin su Yusuf alayhi salam a cikin rijiya a wannan lokacin kai baka nan to mu ne muka baka wannan labarin duka ana kira shi al-ghaibul madi shine gaibi ne amma na abin da ta riga ta shude shi Allah ya ba da labarin a annabi saboda mu samu labari shi da dazu ba shi wannan labarin ba da ba wanda zai sani akwai ghaibul mustaqbil kuma shine ba da labarin abinda kafin ta iso ta zo wannan Allah ne kawai yake bantu da shi ba wani halittan da yake da ilimin da zai ce zai ba da labari ga abin da zai samu mutane gobe ga abin da za su samu jibi ga lokacin da mutum zai mutu ga lokacin da mutum zai arziki wannan Allah kaɗai ne yake da shi kamar da annabi da kanshi ya ba da bayani a cikin suratul a'raf aya ta 188 yace qul la amliku li nafsi naf'an Allah yace kace ni bazan iya yi makaina wani amfani ba wala darran
kuma ba zan iya hana makaina wani cuta ba illa masha Allah fashe abinda Allah ya so da ni walau kuntu a'lamul ghaiba da ni na san gaibi haka annabi fara da ni na san abinda zai faru da ni nan gaba lastaksartu min alkhairi da na ribanya ayyuka masu kyau dewa wa ma masani su'a kuma mummunan abu cuta ko wahala ba zai iya zuwa ya same ni ba saboda kafin ya zo na san yadda zan kare kaina amma annabi da kanshi bai san wannan ba shi sa Allah ce kai musu bayani in ana illa nazirun ka gani mai gargadi ne wa bashirun kuma mai bushara ne li qaumin yu'minuna ga mutanen da suka yi imani wannan shine farkon gaibi mana idan ka ce gaibi na farko shine gaibul madi abin da ya shige Allah ya ba manzo labari saboda ya zama sababin mutanen da za su zo a nan gaba kamar da yanzu nake ba da labari su samu wannan labari akwai gaibul mu'amala shine kuma a cikin suratu yusuf annabi yusuf ya amfani da wannan gaibi Allah ya ba mu labari a cikin suratu yusuf aya ta 52 lokacin da annabi yusuf yake ce zalika liya'lamu anni lam akhunhu bil ghaibi yake zalika wancan liya'lamu don ya sani shi waye shi wanda ni ne bawon shi ne mana baban gijina shi ne wanda ya saye ni nake nan kaman bawon shi don ya sani anni lam akhunhu bil ghaibi ni ban yaudare shi ba a ɓoye wa anna Allah la yahdi kaidal kha'inin lalle Allah baya shiryar da yaudaran masu yaudare to game da ayan da malam Shamunu yayi bayanin cewa lokacin da Allah yake fara cikin suratul jinni alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahada alimul ghaibi Allah ne yake fara shi ya san gaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahada shi bai bayyana ba akan gaibinsa a wani ɗaya daga cikin halittunsa shi ce illa man irtada min rasuli ma'ana illa man irtada shi ce al-istisna Allah ya keɓantar da wasu mutane ce illa fashe man irtada wanda ya yarda da su min rasuli daga cikin annabawa to dukkan annabawa Allah ya yarda da su wannan gaskiya ne haka ne dukkan annabawan da Allah ya yarda da su sun san abin da ke kira mana labarin gaibi amma a bayan idan Allah ya bayyana musu ne saboda ba wani annabi da ya san abin da zai same shi gobe kamar yadda ayan da ɗazu annabi yake karanta qul la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah ni ba zan iya ma kaina wani amfani ba ba zan iya hana wani cutar da ya zo samu na in kare kaina ba illa ma sha Allah fashe wanda Allah ya so da ni walau kuntu a'lama al-ghaibi lastaksartu min al-khair wa ma massani as-su' haka annabi barake da ɗazu na san gaibi da zan yawanta aiki na alheri kuma wani abin cuta ko kuma abin tawaya da wani masifa ba zai iya zuwa ya same ni ba wani ayan sanin gaibi da Allah ke farana mana illa man irtada min rasulin illa man irtada mana wa hadha ya ummur rasulul malakai wal bashar mana Allah ya hada malaiku da ya aiko su in ya ba su labarin su kawo shine wanda ya yarda da su kenan Allah yastafi min al malaikati rusula wa min an nas Allah na zaba daga cikin malaiku annabawa mana ma'aikan jakada ya ba su wani labari su kawo kaga idan Allah ya yarda da shi malaikan shi ba shi wannan labarin gaibi shi kawo shi Allah ce illa man irtada anan ba wai labarin abin da zai zo malaika zai zo fada a haka kawai ba tare da Allah ya bayyana mishi ba shi wannan labari sannan shi kuma ya kawo ma annabawa shine Allah ya ce illa man irtada min rasulin fashe wanda na yarda da su a cikin annabawa wannan shine tafsirin sahih da ibn kasir da wasu manyan malamai suka yi akan wannan aya dalilin da shi ma da yake cewa
al-ulama'u ummati ka anbiya'i bani Isra'il. Tunda dai annabi ya ce malaman cikin al'umma na suna nan kamar annabawa ne a bani Isra'il. Wannan ba shi ne dalilin cewa malaman cikin al'umman suna da ilimin sanin gaibi ba. A'a, dalilin da yasa annabi ya ce malaman al'ummansa, malaman cikin al'umman shi suna da tamkar annabawa ne na bani Isra'il, saboda bayan shi annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam Allah ya bayani a cikin suratul Ahzab aya ta 40 yace ma kana Muhammadin aba ahdin min rijalikum walakin rasulullah wa khataman nabiyyin. Manzon Allah Muhammadu sallallahu alaihi bai kasance baban ɗaya ba daga cikin ku, walakin amma shi rasulullah, shi manzo ne, wa khataman nabiyyin kuma shi ne cikamakin annabawa, shi ne ƙarshen annabi, a bayan shi ba wani annabi ba da zai zo bayan shi. To saboda haka a wannan gabanin wani ayan, a aya ta 39 a cikin suratul Ahzab, Allah ya ce alladhina yuballighuna risalatillahi, shidda Allah ya fara wakilta ya ba ma al'umma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wakilcin shine isar da labari, shine bayyanar ma mutane addini. Alladhina waɗanda yuballighuna risalatillah suke bayyana aikin ubangiji su, aikin Allah su, wa yakshawnahu wa la yakshawna ahadan illa Allah wa kafa billahi hasiba. Suna tsoron shi Allah kuma ba sa tsoron ɗaya daga cikin wasu mutane in ba Allah ba. Wa kafa billahi hasiba, Allah shine majibin wannan hisaban komai duk abin da suke yi. To tunda Allah ya wakilta al'umman annabi, aikin annabawa shine kiran mutane a ibada, bauta, kuma da yin wa'azi da allamtar da mutane addini. A nan ne annabi yake cewa al'ulama'i ummati ka anbiya'i bani Isra'il. Wannan dalilin da yasa annabi ce malamin cikin al'umma na kaman annabawa ne a cikin annabawan bani Isra'ila. Mana wannan ba shi ne cewa su sun san gaibi ba, saboda Allah ya wakilta musu aikin annabawa shine kiran mutane zuwa ga bauta ma Allah, hana mutane shirka da wayansu makamantan haka. To shi sa Allah can a cikin suratul Al-Imran yake cewa kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Kuntum kun kasance khayra ummatin, mafi alherin umma, ukhrijat lin-nasi, wanda aka zabe ku, aka fitar ku daga cikin mutane, ta'muruna bil ma'ruf, kuna umarni ga mutane ga kyawawa, wa tanhauna 'anil munkar, kuma kuna hani game ga munana. Wannan shine dalilin da annabi yake cewa malamai cikin al'umman shi su kamar annabawa ne a cikin annabawan bani Isra'ilawa, amma ba a sanin gaibi ba ne. Saboda gaibi annabi ya haramta mana koyon ilimin taurari, ilimin da zaka ce kaga tauraro kaza ya zama kaza, kamar mutum kaza ya haifi shi a lokaci kaza zai samu kaza. Wannan ilimin annabi ya haramta mana shi. Laqad anna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam nahana ta'limul ilmi min an-nujum. Manzo Allah ya hore mu, ya hana mu da mu koyi ilimi akan taurari. Wa ibn Abbas radiyallahu anhu, an karbo daga dan Abbas, Allah ya shikara yarda da shi, kala yace qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah yana cewa man iktabasa ilman min an-nujum, wanda ya koyi wani ilimi daga taurari, iktasaba shu'batan min as-sihri, ya doki wani bangaren abu ne daga cikin sihiri. Zada ma zada, ya kara abin da ya kara. Hassan rawahu wa Abu Dawud, haka Abu Dawud ya kawo. Mana al-mufradatul hadis, mana ɗaya hadisin man iktabasa, mana ta'allama, man ta'allama shu'batan, wanda ya koyi wani bangare, mana qita'atan, wani abu kadan a cikin ilimi, mana an-nujum, na taurare, ayi shahada, mana ya shiga menene, ya shiga ilimin sihiri. Saboda addini, a addinance mutum ko annabi ba sa ba da labari akan wani abin da ba su sani ba, fashe Allah ne ya bayyana musu. Kamar da Allah yake bayyana mana ta suratul najmi, yake wa man yantiqu anil hawa in huwa illa wahyuha. Shi manzo baya faɗan wani magana akan son zuciyar shi abin da Allah ya mishi wahayi. Annabi ya ba da labarin wasu abin da za su faru bayan shekara 10, 20, 30, amma duk wannan labarin da ya bayar
ba a kan haka kawai a tunanin shi bayar ba, a cikin wahayin da Allah ya mishi ya bayyana mishi bayar da labarin abin da zai zo gaba. To ka haka za sauran su malamai duka Allah bai ba su wannan ba, saboda Allah keɓe wannan ilimin ya ba masu annabawa ne kawai. Wannan shine ake kiran bi mana ilmul ghaibi khasatan, mana a'azam. Wannan Allah kaɗai ne ke da shi, ba wani mahluki a cikin mahlukin Allah wanda Allah halitta, sawa'an kana annabi ne ko malaika ne da ya san ghaibi. Don haka ne Allah yake tambayan malaiku masu yake ce musu, qala alam aqul lakum inni a'lamu ghaibas samawati wal ardi wa a'lamu ma tubduna wa ma kuntum taktumun. Ni na san abin da yake nan gaibi tsakanin sammai da kasai, na san abin da kuke bayyana shi da abin da kuka yi shi a ɓoye. Kuma haka Allah ya bayyana a manzo a duk su manzanni. Wa kazalik akwai ilmin mu'amala. Ilmul mu'amala shine wanda Yusuf alaihi salam lokacin da matan mana wanda shi ya kasance bawon shi ne, matar shi tana so shi da ita su kasance sun yi zina ko sun yi abin da Allah ya haramta shi, ke yi wannan abin. Da lokacin da ya zo bayan ya ce mai, yace zalika liya alama, wannan nayi ne saboda wancan ya sani ya fahimci anni lam akhunhu bil ghaibi, ni ban yaudare shi ba a cikin gaibi, mana ban yaudare shi ba a koye a lokacin da ba wanda yake ganin mu. Kaga nan shine gaibi. Gaibi shine mai an yi wani abu a boye kai baka sani ba, gurin ka gaibi ne. Shi yasa a shari'ance a Qur'ani Allah ya tsara, ya sa doka a cikin imanin mu musulmai, imani da gaibi yana cikin imani. Allah na cewa cikin suratul baqara aya ta 2 yace zalikal kitabu la raiba fihi, zalikal kitabu wancan littafin la raiba fihi, babu shakka a cikin ta, hudan lil muttaqin, shiriya ne ga masu takawa. Shi ce mai allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salat, wanda suka yi imani da gaibi. Al-imanu bil ghaibi yana wanda suka yi imani da gaibi, wanda suka yi imani da abin da yake na afake, suka yi imani da Allah saboda ba a gani shi. Haka Allah ya fara a can a cikin suratul an'am aya ta 103, la yudrikul absaru wa huwa yudrikul absara wa huwa al-latiful khabir. Allah yake idanun mutane ba su gane shi, amma shi yana ganin kowaye. To imanu bil ghaibi mana su yi imani da Allah ba tare da suna ganin shi ba. Kaga ana shine Allah ya ce allazina yu'minuna bil ghaibi. Haka wasu malamai suka fada, wa yuqimuna salat. Wai suka ce al imanu bil ghaibi da ake fada shine imanu billah wa bi malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal imanu bil janna wan nari wal yawmil hisab wal azabul qabr. Wannan shine imanu bil ghaibi, saboda duk mutum da bai mutu ba, kwana shi bai kare ba, an ba shi labarin cewa a cikin kabari akwai mala'ikun da su tambaya. Kaga imanu bil ghaibi ne wannan. Imanu bil ghaibi ne